tafi tafi kar ki sana kunci domin kan kira hankalta na ba za ta kai ni kushewa. Kici kar ki sana maraici soyayya da ke na fasa tafi tafi kar ki sana kunci domin kan kira hankalta na ba za ta kai ni kushewa. Soyayya da ke ba riba 'yan mata a jikina ta yin surutu ratata, wai kina faɗin cewa kin yorata, wai akan kyaukin zarce 'yan mata, amma kisan da cewa kin yi wauta, domin asara sai kin tafkata. Sai yanzu ne na san nima ne wauta, soyayya da kwaila wani halinta. Birni ta wayance, rabuwa da ke garin babbar sa'a ce, kullum na je gare ta sai ta zance, domin da matsala mun ta kai ce, duk sanda na ta san ba ta kudin zance, da ta ga anko na zo sai zance. Na sai mata wayoyi sun lalace, wasu mata sai da ne duk an sassace. Soyayya da wannan lalle kwai kura, aurenta an saka wai tun bara. Na tattara na fukar ta zo sai ta yi shara, yanzu babu yin kudin nan da na tattara. Na ce batu na yin aure ta sake, ita wuce da auren mai jan baki, da na ba abin hawa ko da dan jaki. Sai ta yi man sakin da ta mini sai ta kiran tarki, wani gayar ya zo gunta da motarsa, ta je gurinsa ni kauta kyale ne. Soyayya da ke ba zan kara ba, soyayya da ke ban ga da riba ba, na bar